Assalamu alaikum. Barkanmu da yamma da fatan mun wuni lafiya. Atiku ya magantu. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya wanda suka yi aiki tare da Chief Olusegun Aremu Obasanjo ya magantu akan matsala ta rashin tsaro a Najeriya. Ko kun san me ya haddasa rashin tsaro a Najeriya a ra'ayin Atiku? To ku biyo mu ku sha labari. Rashin aikin yi ga matasa ne matsalar tsaro, in ji Atiku. An bayyana cewar matsalar rashin ayyukan yi a Najeriya tsakanin matasan Najeriya, in ji Atiku, shi ne ƙashin bayan rashin tsaro a Najeriya. Idan aka magance matsala ta rashin aikin yi ga matasan Najeriya, an rage kashi 60% na matsalolin Najeriya. Wannan shi ne ra'ayin Atiku Abubakar. Yaya kuke ganin abin da ya faɗa? Shin hakan daidai ne ko kuma a'a? Menene ra'ayinku? To Allah ya sa mu dace. A danna mana subscribe.